kuma irin wannan abun kaga a Maiduguri an jefa musu bomb ba cikin ƴan Boko Haram ba aka ji sun yi ne aka ce kuskure ne a Benue an jefa irin wannan bomb din aka ce kuskure ne a Niger an yi irin wannan akan al'umma aka ce kuskure ne Kazana an yi irin wannan aka ce kuskure ne Kaduna an yi irin wannan aka ce kuskure ne gashi kuma an saki tsawa a wannan gurin to koyaushe aka yi abu sai a ce kuskure to abin da yake bani mamaki wato ko aikin da ne da na yanzu ba mun ta uku kuma yanzu ai madalla kuma yanzu ai ina ga yanzu girgin da yi wannan a girgi ne wanda ba direba ciki ba mutum biyu ba mutum ke ciki to an ku haka ne ranka yadda a ga yadda kamar sarrafa jirgin ma yana kasa daga kasa dama ma sarrafa su ne kana kallon MP eh suna tashin drone eh wata to kamar haka ne wata kamera kamera a sama ba to kamar haka ne kuma ya za a yi dan Allah dan annabi a ce hukumar tsaro za ta kai hari guri ba ta san su waye wayannan ba masu laifi ne kuma marasa ne akwai kuskure akwai kuskure a cikin saboda haka wannan muna kira da kausan murya shugabanninmu lallai irin wannan abin a yi a ce kuskure ya dace a daina shi to ya wanda zai kare lafiyarka ya zo ya kashe kai ya ce kuma kuskure